Barbushe dai shi ne jagoran addinin gargajiya a kewayen birnin Dala kafin zuwan addinin Musulunci, a lokacin kafin zuwan Bayajidda da Hausa bakwai. Ya kafa addinin bautar tsumburbura a wannan birni na Dala kafin zuwan addinin Musulunci, wanda ita tsumburbura ita ce aljana mafi ƙarfi da take ba shi saƙonni da yadda zai juya al'umma. Yana da ƙarfin sirrin da asiri da tsafi wanda idan baka bi umarnin shi ba za ka iya haɗuwa da musifa. Barbushe ya yi amfani da wannan dama ko da wannan ƙarfin tsafi domin ya juya al'umma yadda ransa yake so. Ya rayu ya gudanar da harkokinsa na tsafi a wannan birni. Barbushe dai ya kasance ya gina wani katafaren gurin bautar tsafinsa a kan babban dutse na Dala. Wannan dutse ya gina babban ɗaki wanda a ciki yake bautar wannan aljana tasa mai suna tsumburbura. Wani lokacin yakan hau kan wannan dutsen domin ganawa da wannan aljanar tasa kwana da kwanaki kafin ya sauko da sabon saƙo. Barbushe dai mutane sun yadda kuma sun yi imani da wannan addini na tsafi nasa a wannan lokaci, domin har sukan kai masa dabbobi da tsuntsaye da akuyoyi da shanu domin yankawa saboda a sha jini a bautawa wannan aljana mai suna tsumburbura. Lallai Barbushe ya shahara gurin gabatar da tsafuka sirrika iri-iri kafin a zuwan addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya zo garin Kano daga tsofaffin 'yan kasuwa na ƙasar Mali, wanda suka shigo garin Kano suka kawo addinin Musulunci domin faɗakar da al'umma da ilmantar da al'umma su san menene addinin Musulunci. A wannan lokacin al'ummar Kano suka karɓi Musulunci hannu biyu, suka rayu cikin lumana da jin daɗi da nishaɗi da ƙaunar juna. Sukan haɗu a masallatai domin ganawa da wa'azantar da kansu. Tsafi da bokanci a wannan lokacin ya ƙare, al'umma suka rungumi addinin Musulunci domin bautar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, suka rayu cikin lumana da jin daɗi.